ina so asibiti zaman kamar da na ga miki ya zama kamar yana 24 hour service ana karbar duk wani services da ake bayarwa na asibiti ya kamata a ce standard yana yi gaskiya kamar bangaren labor and delivery a ce yana karba haihuwa kamar bangaren male ward female ward ya kamata duk a ce akwai ya kamata a ce amana love ya kamata a ce akwai pharmacy a cikin asibiti to kamar indai zai dinga karba haihuwa to kinga shine zai zama a ce sai yana daukar kamar 24 hours gaskiya kuma yana da buƙatar ma'aikata gaskiya wannan shine zai zama kuma ana 24 hours ana shifting ana yin evening ana yin morning ana night gaskiya gaskiya muna da permanent da muke da su mutum biyar ne banda yan temporary su suke taimaka mana aikin ke gudana domin da babu yan temporary gaskiya aikin ba zai yi ba domin yan temporary nan suke shigan mana harkar immunization din nan da duk wani abu da ya kamata su suke taimaka mana suke mana gaskiya in dai har za a ƙara buɗe dashi asibiti gaskiya sama da mutum kamar 10 muke bukata sannan kuma asibiti samu ya dinga karba haihuwa domin rashin karba haihuwa nan shine ke damun mutane idan ma masu karba haihuwa sun zo tunda muna da midwife gaskiya kinga ya kamata a ce mun karba haihuwa to ba bata lojin da zata yi aikin ta kusan tana zama kurin tana aikin ne dai tana kamar postnatal haka tana dan dinduwa mutane ina zaune tana cikin ikon sa sai Allah ya kawo mana asibiti domin mata masu juna biyu da kuma ɗana yara a ƙasar shekara da mu samu sauƙin zuwa ko kuma asibiti kuma hukuma zai mata godiya bisa abin da ta yi mata ta ba da fili aka zo a gina wannan asibiti na ɗaya daga cikin kwamiti mutum ko sakatare ne na wannan kwamiti na wannan asibiti domin kula da lafiyarsa kamar yadda yake kara bayan sati biyu uku wata muna shiga asibiti domin mu ga me yin matsaloli da ake fuskanta a cikin asibiti idan mu ga wanne za mu iya magani a kwamiti da kanmu ko kuma a ina za mu je mu nemo tallafi domin ci gaban wannan asibiti a kwamiti mu na asibiti aka haɗu muka yi kanmu haraji a junanmu muka je muka nemo tallafi sai da muka samar da benci dogo da shida da kuma tabarmi su ma da aka samar da su a wannan asibiti domin a samu ababen zama idan mata masu juna biyu sun zo ko mata masu ƙananan yara ƙasa da yaka biyu ko don allurar da sauransu bayan wannan ma idan ana ruwa asibitin ɗin mutane sun cika akwai buranda da muka yi temporary buranda idan aka yi mana haka za mu fi so a yi mana haka taimakon mu ɗauki mashin ko mu ɗauki mota mu tafi babban asibiti cikin dare to idan an faɗaɗa mana wannan asibiti ya zama mu ci gabanmu ne abin alfaharinmu ne sakamakon abubuwan kuma kafin haka ɗin za ki ga za a yi gadaje za a sa wuta 24 hours za a ɗauki masu gadi za a ɗauki manyan likitoci a zuba sakamakon abin da ya taso ko da daga ƙungiya ko da daga gwamnati Allah ya muna fata Allah ya kawo mana. Allah ya sa Ado da masu taimaka masa gaskiya suna iya ƙoƙarinsu. To amma ɓangaren ma'aikata gaskiya abu ne wanda yake ya zama ruwan dare ma'aikata sun yi kaɗan da yanzu insha Allah mun san hukuma a shirye-shiryenta tana iya ƙoƙarinta cewar ya za a yi a daɗa wadatar da asibitocin nan da ma'aikata sannan kuma ɓangaren mu kama inda na gaya miki cewa na WDC mu ma za mu ci gaba da ƙoƙari tare da yarjewar shi shugaban ɓangaren hukumar lafiya su zo su rinka taimakawa kafin ita kanta hukumar ta yunƙuro wajen ba da ƙarin ma'aikata.